Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhinin rashe-rashen da aka yi a Kano da Makwa. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da biyan ma'aikata albashin watan Yuli domin yin bukukuwan babbar sallah cikin walwala. Masana sun bayyana dalilan da ya sa ya kamata yara su san matsayinsu kan cututtukan HIV. Fiye da kyamarorin CCTV 40 ne aka sa a sabbin tashoshin mota na zamani da ke Abuja. Ƙungiyoyi 104 ne na son zama jam'iyyun siyasa a Najeriya. Na gamsu da ƙoƙarin nakon wajen samar da nasarar aikin hajjin bana, cewar babban malamin nan Sheikh Balalau. Gwamnati ta nuna damuwa kan ƙarancin shan madara a Najeriya. Talaka ba zai shiga aljanna ba saboda yawan korafinsa, cewar tsohon ministan Najeriya. Malaman addinin Musulunci a Zamfara sun soki bikin cikar gwamnatin jihar shekaru 2 a kan karagal mulki. Gwamnati na amfani da talauci a matsayin makamin hana 'yan Najeriya juya mata baya, zargin Atiku Abubakar, El-Rufai da kuma Emechi. Shugaba Macron na Faransa zai karbi bakoncin 'yan wasan PSG. Gwamna Abba ya amince da biyan kuɗin NECO ga ɗalibai sama da 3,500 a jihar Kano.